Alhaji Mamuda mai sandan kudi da doko sautin da sama sai ya kare ka ya yi riko ga duk aikinka kalban nasara wa distere wani gile baba ni ke gaida ka sarkin waka an gashe ku amshi Allah sarki ya kare ka amin an amshi Alhaji Mamuda haka ka sannu sannu talaban nasara talaban nasara wa distere Allah sarki ya kare ka amin an amshi Alhaji Mamuda ka sannu sannu talaban nasara kalban nasara wa distere ilimi da mulki duka rabbana ya miƙa ma Alhaji Mamuda Rufai Talba a mai gidan musayin dan yan amshi haka la da gangan shi ko kuma matan shi har ma da yayin shi zaka gan shi bes sarkin waka lungwe talaban nasarawo ta ka sannu zaki ba ka bauro har rige Allah har shugaban mu abba ga Fatima manzo ran amina lungwe talaban nasarawo ta ka sannu zaki ba ka bauro har rige Allah har shugaban mu abba ga Fatima manzo ran amina talaban nasarawo Alhaji Mamuda zaki kan aikin ka babu mai ce in ta miki duk mai son ka za ya same ni min miliki sannan dai na zo fara ka bani maki ya garmin ilahu ya sa ta kaka shauki duk wata hasadar da sun kai ta zan mataki Allah ne gatanka ba mai kallon bayanka ko za su gani sai abun sallah ya tun da dabara har da raula ka sha ba wanda za ya mayilla ka yi su gwanin ado kake tarba ka da kwarjini da kyan haiba kalmar nasarawa ya gode da kuka zo bikinsa yau sunday talaban nasarawa da tsere an gaishe ku amshi Allah sarki ya kare ka amin an amshi Alhaji Mamuda haka ka sannu sannu talaban nasarawa hakimin nasarawa Alhaji Ahmad ciro mu gaishe ka Alhaji Idi barista mai gidan talba na sanya sunanka Alhaji Auba Rufa'u gaishe ka yaya abun talba Alhaji Amadu har da wani girba da kai ma ka ji sunanka Jauro Sanusi lamu uban tafiya kai ma gaishe ka sarkin matasan nasarawa distiri ya haya Nasiru a gaishe ka Dr. Abubakar masanin nasarawa distiri a gaishe ka shugaban matasan nasarawa distiri Faisal Buba na mu gaishe ka Solomon Rugo kai gamma na girba ta kai ma jan wuya a gaishe ka Hayatu Alo wakilin Jauro kace kai ma a gaishe ka duk wanda bai ji sunan sa ma a talba ya ce nan kusa zai ji sunan shi talban nasarawa distiri Alhaji Mamuda Allah ja kwana an gaishe ku amshi Allah sarki ya kare ka amin an amshi Alhaji Mamuda haka ka sannu sannu talaban lungwe talaban nasarawo ta ka sannu zaki ba ka gauro ka rige Allah har shugaban mu abba ga Fatima manzo ran amina lungwe talaban nasarawa ta ka sannu zaki ba ka gauro ka rige Allah har shugaban mu abba ga Fatima manzo ran amina Allah ya samu dace amin